Yauwa za mu yi wa saka frank yau din nan, bari ku tsaya ku ga yadda za mu yi da shi. Ku tsaya ku sha kallo gure kawai. Dama akwai wacce ta zo wajena ta ce tana son haɗa ta da shi, in haɗa ta da shi, bari ku ga yadda za mu yi da shi. To copy this tune, press 1. I get the money. You got. Hello, Saka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yauwa, Saka, Bush ne. Abba ya ake ciki. Wallahi lafiya kalau, kana ji? Ina jin ka. Ina Khadija da ta zo guri na ta ce wallahi tana son ka sosai, fans ɗin ka ce ita sosai, na haɗa ka da ita. To ita ce yanzu haka dai ga na a police station dai na state CID dai, yanzu haka mahaifinta ya kawo ƙara ne dai, amma bari ka ci abin da wai ta zo ta ce, ka ce bari mu haɗa ka da ma'aikacin. Hello, salamu alaikum. Assalamu alaikum salam, barka dai. Yawa, kai ne ma amma sunanka Chaka ne ko Saka? Okay. Yanzu an kawo complaint ɗinka yarinya babanta ta da kuɗi zai sai fili 500,000 ta sace su ta kawo ma. Ni kuma? Wai tana so ta bidiyo da kai kuma ka ce sai ta kawo kuɗi, shine ta sato kuɗin babanta 500,000 ta kawo ma saboda ku yi bidiyo. Ni kuma ta ce ta kawo? Tabbas, ko kana so a baka shaida ne? Ga Bush nan ma asali yanzu aka fito da shi. Yanzu kana ji na? An yi haka ko ba haka ba? A'a, ni wallahi ba a yi haka ba. Dai kuma dai tana cikin matsala ne to. To yanzu abin da zai faru kana ina yanzu sai ka zo ko mu kuma mu zo. Daidai ni in zo dai. Ok, yawa, ka san CC condemn na nan state CID inda ake balla kashin baya? CC condemn kuma? CC condemn ba? Mai gida to in abin zai kai da haka ni zan iya biyan kuɗin, amma kuma ni matsalar shi ne. Kar a tabbatar da cewar na yi alhalin ban yi ba. Ok, za mu ka iya biyan kuɗin. Ni ban ce wani ta kawo kuɗi ba. To dan me yasa za ka biya kuɗi kai ba kai komai ba? A'a to kai baka ji me kace ba, yalla bai CC condom kace, sannan kuma ka gani dole tilas in aka ce mutum masoyinka ne in ya shiga cikin matsala zaka iya yin hanya iya bakin kokarinka ka samu ka ga ka fitar shi daga cikin wannan matsala, amma ni gaskiya bata kawo mun wani kuɗi ba. Hasali ma zaka ga cikin bidiyoyi na ni zaka ga ma ban sa mata. Tabbas na gani. Dan ni ta kawo kuɗi in ce zan karbi kuɗin tare in sa ta a bidiyo, ni da ba dan fim dan TikTok ne ba ni. Duk da haka dai dan TikTok ne. Yanzu ka zo CC condemn din nan ko ka ce inda ake cire kafaɗa ko wannan nan zaka tambaya ka zo da Allah. A'a yalla ai bata kai ga haka ba, ka ce CC condemn. To menene ka zo mana zan goya ma bayani, ba dan sanda ne fa ba wani abu ba, kuma dan sanda abokin kowa ne. To yalla bai ka ji fa abin da kace CC condemn, in dai da hali dai da yadda za a yi dai. Babanka ne ya rage shoke sai ya fuskar kai ne sai ya ganka. Sai an ganni? To yanzu kana jin shi kan shi Bush da yake ma maganar nan ka faɗa shi ɗaya ta goce saboda bakin dukan da aka mai jiya. To yalla bai ba a kama mai laifi ba kuma ha da ki mara laifi. To aya tabbatar mai da abin ba na wasa bane ba. 500,000 fa fili dai sai baban yarinya. To yalla bai inda dai yace dai za a yi dai a samu da tunda dai gashi nan shi aku a yi magana in ya so madadin a ce an dauki mataki irin wannan. Ka gane ne yanzu dai ba aji miki ba ma son dogon bayani, kawai ka zo kakkada ba abin da zai faru ko mu zo ga ban inda kake ba wani abu sai mu zo. Yanzu ka karbi ma dai kuɗin ko baka karba ba? Ni ban karbi kuɗi ba. Okay, ba karba ba? Ban karba ba. Okay, to shikenan ba matsala. Sergeant, tracking yanzu da Allah mu je unguwan nan. Ina ne ma haka ce? Nan karkasa da ne ko? Wai na karbi kuɗin yarinya ni ya nake alwa ma da mata ma balan da kai karka da mu shikenan za mu zo har karka sara kuma kowa muka zo muka gani a gidan nan ko baka nan ko bawanku ne sai mun tafi da shi tunda mun biyo mata lalla makaki. Kai ka shawayan nan Sergeant, karbi wannan mu je bai ta duk cikin ba haka za a yi ba yalla bai. Ina sauraron ka. Ni to kawai ku ga min ni inda kuke dan zo yanzu. Yawwa ka tura kuɗin kawai ba matsala.
To in tura? ka tura kuɗin an jima za a kira To ka sa mun number taka ko ka ce abba shi ya sa mun number account ɗin nasa sai ya sa mai. Shikenan ba matsala. To Allah ya kiyaye gaba. Yawwa. Za mu tura ka nan ma. Tabbas. Karɓi kuɗaɗe kawai. Na tura kan nan ba na karɓi kuɗaɗe. Yau Miss Tabbas Gwani Miss Gwani. Waiko. Miss Tukuntawa. Ƙwarai ma kuwa. Miss Zaria. Miss Bypass. Yawwa. Ƙwarai ma Saboda haka kuwa. maguɗayen mu sun Sun samu samu guri. guri. Mu tura ka nan ba kawai. Tabbas tura.